Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV. Tashar al'umma. Turkash. Labarai da dumdumin sa daga cikin jamhuriyar Nijar. A dangane da shugaban ƙasa jamhuriyar Nijar Abdulrahman Chani ya shirya kansa daga cikin ƙungiyar ECOWAS wanda ba ma iya ƙasar jamhuriyar Nijar ba, har da sauran waɗannan ƙasashe guda biyu da Faransa, Burkina Faso. Duk sun cire kansu daga cikin wannan kungiya ta ECOWAS wanda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bai ji daɗin wannan abu ba da wannan ƙasashe guda uku suka riga suka yi, wanda ya haɗa su domin a riga a haɗa kai a nema wa ƙasashen 'yancin kai. To ga dai sabuwar waka wacce wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ya riga ya yi ta domin cin mutunci akan ƙungiyar ta ECOWAS, wanda mai tsaro za mu kai ka cikin wannan harkar bidiyon. Da kan mu kai ka cikin wannan harkar bidiyon, da muna fatan wannan lokacin ne idan shirka a cikin channel din tamu mai dimbin albarka, da muna fatan ta ka dangwala alamar subscribing kamar haka, sai ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zaran mun dora. Ga cikakken rahoton sai ka ji abin da ke faruwa. Bye.